أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. جموع مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada mu a wannan rana ta Litinin, wanda shine uku ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 29 ga watan 5 miladiya 2017. Muna cikin suratu Yasin, wanda jiya mun kammala bayani akan aya ta 17, yau kuma za mu tashi aya ta 18. Allah subhanahu wa ta'ala bai gushe ba yana hikaito mana tattaunawa da ta kasance tsakanin wa'ancan manzanni da aka aika zuwa ga wancan binni da bayanin sai gabata. To, tattaunawa tsakanin wa'annan manzanni da mutanen gari lokacin da suka tabbatar musu cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya aiko su, kuma Allah yana jin maganganunsu, ya san halin da suke ciki, ta yadda in ƙarya suke Allah zai ɗauki mataki a kansu. To, sai mutanen garin suka bullo masu ta ainihin wata siga. Kalu, suka ce, inna tatayyarna bikum, tabbas mu fa muna yin shugumci tattare da ku. La in lam tantahu, in dai har ba ku daina wannan da'awa ta ku ba, lanarjumannakum, tabbas za mu jajjefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma wata azaba mai raɗaɗi daga gare mu lalle za ta shafe ku. Kalu, sai su wannan manzanni suka ce, ta'irukum ma'akum, camfinku yana nan tattare da ku. A indu kirtum, kawai dan an tunatar da ku an yi muku wa'azi shine za ku faɗi abin da kuka faɗa? Bal antum qaumun musrifun, a'a, ku dai mutane ne wanda suke ainihin maɓarnata. A nan mutanen gari sai suke cewa inna tatayyarna bikum, mu fa lallai muna canfa ku. Canfi tsohuwar al'ada ce wadda duk wasu al'ummatai da suka gabata an samu canfi tattare da su. Kuma wannan kalma ba wai wa'annan manzanni kada aka faɗa mawa ba, an faɗa wa manzo alaihi salatu wassalam, an faɗa wa annabi Musa, an faɗa ma annabi Salihu da sauran manzanni. Mutanen annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhi, idan abu kyakkyawa wanda ransu yake so Allah ya tabbatar da shi, suka samu ingantaccen ruwan sama, damana ta yi kyau, dabbobi suka hayayyafa, kasuwanci ya gudana, sai su ce lana hadhi, ai wannan dama mun cancanci, wannan kuma dama mun saba, ba wai wannan ne karan farko ba. Wa in tusibhum sayyi'atun, amma idan wani mummunan abu ya shafe su, to saboda haka yatayiru bi Musa wa man ma'a, in wani mummunan abu ya shafe su sai su dinga shugumci da annabi Musa da wanda yake tare da su. Yatayiru bi Musa wa man ma'a, sai su dinga shugumci da annabi Musa su ce da muna zamanmu, zaman lafiya, zaman yakana, amma Musan nan yana zuwa duk komai ya lalace. Wallahi Musa shi ya haifar da wannan al'amarin.
wannan shine annabi lamba ta uku a daraja annabi Musa alaihi salam amma mutanen Fir'auna suka canfa shi cewa shi ya kawo musu rashin zaman lafiya shi ya kawo musu fari shi ya kawo musu talauci shi ya kawo musu zaman tardar sannan annabi Salihu alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam shi ma Allah ya ba mu labari qalu tayyarna bika wa biman ma'ak suka ce kai Salihu mu fa mun canfa ka da kai da wanda suke tare da kai kafin ka so mu wannan wa'azan naka duk wannan baya faruwa shi ma sai ce ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tuftanun yace duk wannan abu da kuke yi na shirumci abu ne wanda daga Allah subhanahu wataala yake zuwa ku dai mutane ne waɗanda suke an jarrabe ku an fitine ku to abin ya gangaro zuwa ga manzo alaihi salatu wassalam kamar yanda Allah ke cewa wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullu min indillah fama li haula il qaum la yakaduna yafqahuna haditha Allah yake cewa mutanen Makka da ma waɗansu bara gurbin munafikai da suke Madina fa idza ja'atuhum alhasanatu idan kikkiawa yazo musu aw in tusibu hasanatun yaqulu hadhihi min indillah idan wani kikkiawan abu ya shafe su kamar yanda bayani ya gabata ruwan sama ko haihuwar dabbobi ko samun amfanin gona sai su ce ai lalle wannan abun daga Allah ne dama Allah ya saba yi mana ruwan sama Allah ya saba ba mu ƴaƴan dabbobi Allah ya saba gudanar da kasuwanci da kyau to amma in tusum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik idan akai rashin sa'a akai fari ko shekarar dabbobi musayyafa da yawa ba ko ya zama kasuwanci ya samu tasgaro sai su ce to kai ne ka haifan mana da wannan kai ne ka sabbaba mana wannan to wannan shine irin abin da su waɗannan mutane suka faɗa ma waɗannan mutane suka ce iqayyarna iqalu inna taqayyarna bikum lalle mu fa mun riga mun canfa to wannan malamai suka ce za a iya bashi fassara biyu ko dai taqayyarna bikum mun canfa ku yayin da da can ba a taba yi mana fari ba ba mu taba samun musibu ba sai a lokacin da kuka zo kuna wa'azi ma'ana irin ma'anar farko da ta gabata ko kuma a'a taqayyarna bikum mun canfa ku ku ne kuka kawo mana rashin zaman lafiya ko kawo mana ficintinu da can garin nan lafiya kalau ba za ka ji rigima ba ba za ka ji tashin hankali ba ba za ka ji ficintinu ba amma daga lokacin da kuka soma wa'azin nan duk kun raba kawunan mutane kun kawo ficintinu kun ga wannan dama al'ada ce ta dukkan mutumin da yake akan wato gurguwar fahimta da ya zama fahimta ta daidai ta zo to sai ka ji ya soma kamakame ya soma canfe-canfe ya soma yarfe da abin da ya kamata da haka za ka samu wannan ba wai ya dakata a wancan al'ummatai ba har yanzu za ka samu akwai masu irin wannan tunanin cewa da dai zaman lafiya ake ba kaza amma tun daga lokacin da aka soma kaza da kaza to shikenan duk kaza da kaza ya faru wanda da can mutane an yi musu allurar bacci suna ta bacci ka zo ka yakushe shi bai san ka yakushe shi ba ka zuba masa ƙasa aka bai san an zuba masa ƙasa aka ba ka zo kai tsowa a gabansa bai ji ba sai lokacin da ya zama hasken sunna ya bayyana mutane sun wartsake to sai suka soma kakkabe bidigo'i suka soma fatali da su to shi kuma wanda bidi'an nan shine darajarsa shine girmansa shine hanyar neman abincinsa da ita ya ginu da ita ya samu girma da ita ya tara mutane da ita ya fice to lokacin da kake so ka rushe ta shi kake so ka rushe to kuma da wa Allah ya hada shi in ba da kai ba sai inda karfin sa ya kare domin kai barazana ne a wajen abincinsa da rayuwarsa wannan al'ada ce wanda tunda ake yin ta ba kuma ainihin za a daina ba sai in dai babu wannan duniyar da muke ciki to haka suka faɗa ma waɗannan manzanni suka ce la illam tantahu kuma lalle babu shakka idan ba ku daina ba lanarjumannakum lalle babu shakka za mu jajjefe ku ma'ana anan sai suka kirkiro wata hujja wacce take mara karfi to kuma sai suka dogara akan ita wannan hujja duk mutumin da yake so ya biya bukatar sa to idan ya lalu ba bai samu hujja ba to shikenan zaka ga cewa zai samu komai rauni to sai ya makale akan ta daga cikin tarihin marowata da ake fada wani marowaci
yasa ya rasa ya yanka masa zakara. To ya rasa yayi wauta sai ya kawo shi soyayye ko da faffe a cikin taro mai gidan nasa yana zaune. To shi dai ya zai ce ya hana mutane ya ji kunya. Da ya duba sai ce kai ina kan zakaran nan. Sai ce ai mai gida ai na riga na cinye shi ban yi zaton za a bukace shi ba. Yace kai zakare ne ka san me zakara kuwa? Menene ma ke nuna zakara ne in ba wannan kan nasa ba? Wannan kegen nasa ba shi ne adan zakara ba, ba shi ne kaza ba. To in haro takka ta kai kana jin ba a son kanto ubangijin ba tafi da shi ka bayar ba a so. Kaga anan yanzu ya samu hujjar da ya makale a mai da zakara gida kada baki su ce. Wannan hujja ba ce amma ne wata mamakala ce wadda dai in ba ita ya sabu ba to in ya ce amar ya yi rowa to shi ne abinda waɗannan suka yi. Saboda haka mu yanzu mun canfa kun kawo ainihin rashin zaman lafiya. To tun da ku kawo rashin zaman lafiya da illam tantahu in ku ba ku daina wannan wa'azin ba lanarjumannakum lallai za mu jajjefe ku wala yamassannakum minna azabun alim kuma sai wata azaba mai radi ta shafe ku dangane da mu kenan ba a jifa abin zai tsaya ba bayan an jajjefe ku a iya daure ku a dinga yi muku bulala a kullum ko a shanya ku a rana ko a kulle ku ko duk wani abin da ake ji azaba ce a ci gaba da yi muku qalu sai wa'annan manzanni suka ce ta'irukum ma'akum shi umcin ku yana tattare da ku ma'ana har ma idan kun ga wani mummunan abu ya faru tattare da ku to ku ne kuka yi abin da ba daidai ba Allah ya muku sakamako don Allah ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir duk abin da ya shafe ku na musiba ku ne kuka jangolo ku da kawunan ku duk da cewa Allah yana yafe abubuwa da yawa daga ciki to saboda haka imma wata musiba ta faru ku sani cewa ku ne kuka yi nakudar ta kuka haife ta a in dhukirtum kawai dan an yi muku gargadi an tunatar da ku Allah da ranar lahira sai ku faɗi abinda za ku faɗa bal antum qaum musrifun a ku dai wato ainihin mutane ne wanda kuke makaryata wanda a mabarnata to sai aka kawo abinda jumla fi'iliya ba a ce bal antum qaumun tusrifuna ba sai aka ce qaumun musrifun dan a nuna wannan sifar su ce haka aka same su shine rayuwar su a yau da gobe da jibi da ko da yaushe ma domin ita jumla ismiya tana nuna athbutu waddawa tana nuna tabbata abu da kuma wato zarce wasu ko da yaushe saboda haka anan sai mai tafsiri yace qalu suka ce inna tatayyarna shine tasha'amna bikum mu ba mun yi shu'umci da ku mun canfa ku linqita'il matari anna bisababikum saboda yankewar ruwan sama wato ainihin tattare da mu saboda zuwan ku la in shine yace la muqasmin wannan lamini na rantsuwa la in lam tantahu tabbas idan ba ku hanu ba lanarjumannakum tabbas za mu jajjefe ku bil hijara da duwatsu wala yamassannakum minna azabun alim kuma lalle wata azaba mai radadi daga gare mu sai ta shafe ku shine yace mu'limun mai radadi qalu sai su ar-rusul manzannin suka ce ta'irukum shine shu'umukum wannan shu'umci na kuma akum yana nan tattare da ku bi kufrikum saboda kafircin ku a in dhukirtum mai tafsiri yace wannan a in hamzatu istifhamin al-hamza ce ta tambaya dakhalat ala in ash-shartiyya ta shiga a cikin in ta sharadi ma'ana in dhukirtum in ce shartiyya sai aka kuma a al-hamza wanda yake ta tambaya sai ya zama angwa mai ta tsakanin su sai ce wa fi hamzati hatta haqiqu a cikin al-hamza ta akwai wato yin taqiqi a ce a in wa quri'a bitasheel a ce a in wa idkhali alifin bainahuma kuma za a iya sanya alifi tsakanin waccan al-hamza ta tambaya da kuma ta in ash-shartiyya bi wajhaiha da wannan fuskoki na ta haqiqi da kuma na ainihin tasheeli wa bainal ukhra tsakanin ita ta farkon da ta biyu kenan a ce a in dhukirtum ko a in dhukirtum ko a in ko a ahin duk ɗaya ne wannan guda hudun an karanta a cikin qira'atu saba yake cewa shi kira dan an yi muku wa'azi shine wa'iftum wa wiftum dan an wa'azance ku an tsoratar da ku mai tafsiri yace wa jawabu sharti mahdhufun jawabin wannan sharadi an shafe shi ai taqayyartum wa kafartum kenan a in dhukirtum taqayyartum wa kafartum
kenan kawai dan an yi muku wa'azi sai ku dinga shi'umci kuna kafircewa sai ce wa huwa mahallul istifham wannan bagiran sa bagire ne na tambaya al muradu bihi tawbih wanda abinda ake nufi da shi zargin abinda suka aikata sai ce bal antum qaumun musrifun a huwa ins mutane ne mabarnata mutajawizuna al hadda masu tsallake iyaka bi shirkikum saboda shirkar da kuke yi sai Allah subhanahu wataala ya ce وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين الله سبحانه وتعالى يسي وجاء من أقصى المدينة رجل سيوان متنيزو دقم في نيسان غري يسعى ينتقاوه قال سيسي يا قوم يا قوم متانين اتبعوا المرسلين كبيو إنم منزني اتبعوا من لا يسألكم أجرا كبي واندا بايا تنبيك ونسا كمكو كولادا وهم موتدون الهالكم سوشري يوني سيسي ومالي مي يساميني مي يفعلو غريني لا أعبد الذي فطرني دبازم بوتا تام واندا يكا جيها للتاتابا وإليه ترجعون كمزوا غريش أكي ما يدكو أأتخذ من دونه آلهة شين يزيو نرئي وكنس ألوليك وما دبايانس إن يردني الرحمن بضر إذن الله ميجين أي يي نفينا دوتتوتا لا تغني عني شفاءتهم شيئا توتيتنس بازي ودا تدني دقا كومي با ولا ينقذونكم بذاس يسام الدني با يتي إني تبسني إذن أولنا اللوكتي إن دا ذنبو تتامونين الله لفي ضلال مبين تؤنا سيموان بطا وليكي مبيني yace inni amantu bi rabbikum tabbas ni na imani da ubangijinku fasma'uni ku saurare ni kai la dukhulu aljanna sai aka ce da shi shiga aljanna qala sai yace ya laita qaumi ya'lamun yace kai to ina ma ne mutane na suna sani bima ghafara li rabbi dangane da gafarar da ubangiji na yayi mun waja'alani min almukramin kuma ya saka ni a cikin waɗanda ake girmamawa wannan aya Allah subhanahu wataala yana nuna mana irin yanda masu kyakkyawan tunani ya zamo kullun tunanin su ya addini zai ci gaba ko za su amfana ko za su cutu da kuma irin kalubale da suke haduwa da shi a rayuwa da kuma kyakkyawan karshen da suke samu Allah ya ce waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a cikin ayar suratul qasas waja'a rajulun من أقصى المدينة يسعى نكم وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى أسلي في الغالب نسيك إلا ربشي شين إذا أكا أمبتي في إلي سيفا إلي كما وانت نسيك وجاء رجل شيسا كتوى الفائل اسم مرفوع تقدمه فعل ودل الذي فعل الفعل كنن وجاء رجل من أقصى المدينة wannan shine siyaki ma'rufi da yafi dabdala a cikin bakunan larabawa to amma sai yanzu sai a gabatar da aljari wal majrur anan
aka ce waja'a min aqsal madinati, sai yazo daga can mafi nisan gari rajulun wani mutum yasa yana gaggawa. Malamai suka ce wala Allah hikima anan, domin a nuna cewa zaman mutum gefen gari ko zaman mutum a ƙauye ba shi yake nuna shi kura baya ba ne, ba shi yake nuna babu alkhairi tattare da shi ba, ba shi yake nuna ba zai fahimci addini ba. Ta yiwu ma mutumin da yake wajen gari inda al'adu ba su yi yawa ba suka zama sun yi kaka gida ya fi sauran fahimtar addini, samba da mutumin da gargajiyanci ya mamaye zuciyarsa ya mamaye ainihin rayuwarsa. Saboda haka kun ga wannan mutum min aqsal madina yana can wajen gari, wasu malamai suka ce kaman anan ana yi wa manzo alaihi salatu wassalam ishara ko mushrikan qurayshawa cewa ku kuna nan a cikin gari tare da manzo alaihi salatu wassalam, anan aka haife shi, kun san gaskiyarsa, kun san nagartarsa, kun san amanarsa, amma kuma sai kuka yi wa sarere da ni'imar da Allah ya baku, sai ga wasu mutane can daga Madina wuri mai nisa su suka so mu zuwa suka yi taffa ga manzo alaihi salatu wassalam. Idan ba ku manta ba akwai abin da ake kira bai'atul aqaba, wato bai'a taffa da aka yi wa manzo alaihi salatu wassalam. Kusan asali sahabbai wajen mutum 12 ne sun taho ko dai umara ko aikin haji, dama suna jin kishin cewa annabin ƙarshe ya bayyana. To ainihin suka kakkasa kawunan su cewa to su sa ido a wajen ɗaiɗaikun mutane su ga wane ne wannan sifai take tabbata a wajensa. To sai suka fahimci manzo alaihi salatu wassalam shine annabin ƙarshe, saboda haka suka zauna suka yi alƙawari da shi cewa su dinnan wakilan mutanensu ne, in dai yayi ƙaura daga Makka ya je Madina za su ba shi kariya irin wacce suke ba matansu da 'ya'yansu. Kaga anan sun zo min aqsal Madina, sun zo sun dauke alkhairin da aka ba mutanen Makka suke wasarere da shi. To shi ya sanya malamai suka ce wannan yana nuna cewa kai idan kana wajen gari to kada ka dauka cewa Allah baya yi da kai, shi ya sanya baka samu dama ka zo ka zama ainihin dan binni kinni ba, kuma galibi zaka samu yan binni kinnin su wallahi sun fi jayayya da gaskiya. Duk inda gargajiyanci yayi kauci yayi fayyakin kishi to zaka samu nan ne ake ja'in ja da abin da yake alkhairi ne, domin su inna wajadna aba ana ala ummatin, mu iyaye da kakanni ba mu taba sanin wannan abin da kuka zo da shi ba. Kaga waccan bukkar malam garjeje ne, duk wanda ya san shi cewa mai wa'azi ne bai taba cewa kaza ba kiyo, bai taba cewa kaza kaza ba. Yanzu ku ne malamai, yanzu aka fara malunta akan ku, haka zaka ji dan binni yana maka irin wannan. To amma shi mutumin kauye bawan Allah wanda dama shi ba ruwansa ne ma abincin sa yake, gaskiyar neman ta yake tazo sai ya zama ya canka, wallahi ka je kai bincike mafi yawa duk inda za ga an karbi addini hannu bibiyu to ba asalin yan tale talin gargajiya wajen bane, sai ka samu yan gefe da gefe ne galibi suka zama sun rabauta da wannan. To suka ce wannan wal Allah shine hikima da yasa Allah subhanahu wataala ya ambace min aqsal Madina, domin shi yanzu gashi yazo yana tallata imani. Shi kuma wancan da aka ce waja rajulun min aqsal Madina, domin shi wannan mujarradin nasiha kawai yazo da ita, ba tallata imani yazo ba, yazo yana faɗa ma annabi Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka, wa'insu mutane suna yin meeting suna tattaunawa saboda kai don su kashe ka, fakhruj inni laka minan nasihin, kuma shi yasa sai aka ambace su yaki irin yadda aka saba. To amma wannan dan a nuna rabotar addini kyauta ce ta Allah subhanahu wataala, ba birnanci bane, ba gargajiyanci bane, ba wata wayewa bace ba irin ta zamani, kyauta ce Allah yake ma wanda yaso daga cikin bayinsa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka yazo yasa yana ta gaggawa. Malaman tafsiri suka ce wannan yana nuna cewa labari ya je masa cewa mutanen nan baki da suka zo da addini ana so a dauki mataki akan su, to shine annabin sai ya taho da gaggawa. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa akwai buƙatar yin gaggawa a wajen aikin alkhairi, musamman tsamar da rayuwar wanda ake so a raba shi da rayuwa. Kala sai ya ce ya kawo, ya ce ya ku mutane na, kun ga dama malam ya faɗa mana a farkon wannan sura, surar tana so ta koyar da mu usulubi na da'awa, tsari na yadda ake kiran mutane zuwa ga ainihin addini. Sai ya ce ya kaumi ya ku mutane na, dan ya nuna cewa su suka fi kusa zuwa gare shi, shi ba daban bane su daban, shi nasu ne kuma su ma nasu ne, saboda haka abinda zai faɗa musu ya shafe su ya shafe shi. Shi yasa yake cewa ya kaumi
ya ku mutane na asalin sa ya kaumi ya ku mutane na to sai aka shafe anifin ya'ul mutakallim sai ce ittabi'ul mursalin lalle ku bi waɗannan manzanni ku duba bai ce ittabi'u ha'ula'il qaum ku ha'ula'il sai ce al mursalina dan ya nuna musu ya gamsu cewa Allah ne ya aiko su bai ambace su da wata sifa ta yan adantaka ko ta sana'a ko ta yawon shakata ko wani abu ba sai ce ittabi'ul mursalin kenan saƙon za ku bi sau da kafa ba wai dan suna yan adam yan uwanku ba sai dan abin da suka sifantu da shi na cewa saƙon Allah suke iyarwa to ku bi su saboda wannan saƙo yace ittabi'u man la yas'alukum ajran ku bi wanda baya tambayar ku wata lada baya tambayar ku wani sakamako wahum muhtadun alhali kuma su dinnan shiryayyu ne kun ga sai yace man la yas'alukum ajran dan ya nuna cewa su fa bakin nan ba talla suka zo dan su samu kudi ba ba zowa suka yi su wa'azi su tare ainihin abin duniya ba shine ya kawo su ba la yas'alukum ajran ba sa tambayar ku wani sakamako anan malaman tafsiri suka ce ajaran bai takaitu a wajen kudi ba ko dukiya ko wata alfarma ko wani matsayi babu abin da suke tambayar kuma wannan shine sifa na dukkan masu isar da sakon Allah subhanahu wataala shi yasa Allah subhanahu wataala yake fada wa manzo alaihi salatu wassalam yake cewa am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun ko kana tambaye su wata lada ne saboda ainihin wannan tara abin ya zamo yayi nauyi gare su shi yasa suke kin karba sakon da kazo musu da shi malamai suna nuna mana cewa wannan gaba tana nuna mana ashe saboda Allah subhanahu wataala yana so ya yanke hanzarin bayin sa sai shi ya sanya duk wani sako na addini zaka samu shi fi komai a rayuwa na tabbatar da cewa zaman mu a cikin masallacin nan babu wanda sai da yake tikiti yazo babu wanda kuma kafin ya fita sai ya biya kazo ba a san ka zo ba ka fita ba a san ka fita ba ba wai wannan karatun ba karatun da daktar yake duk sati ba na ji an yi registration na masu zuwa da kuɗin da kake bayarwa ko duk sati ko duk wata ko abin da ya kama da haka kyauta zaka zo ka ji kuma alifin ka tashi kyauta wannan domin Allah subhanahu wataala ya yanke hanzarin bayinsa kada a ce ilimin addini abu ne wanda yake mai tsananin tsada wanda zai zamo talakai ce to gaskiya wannan ba nasu bane ba abin yayi tsada da yawa shi ya sanya ya zama shi bai fahimci addini ba addini a gidan radio addini ainihin gashi nan a mujallu a TV a ko ina wallahi zaka duk wani abin da ake so na addini gashi nan kyauta saboda Allah ya yanke hanzarin kowa da kowa ba wanda isa ya mutu a kasan nan tamu musamman a garuruwa yace shi bai taba da tarihin addinin musulunci ba ko yace wallahi Allah ai tsada shi yasa na kasa zuwa kai hatta littafan addini su suka fi arha sama da littafan boko ko na sana'a yanzu ina ji iziya da zaka je ka so ba ta wuce naira 150 ba ma'ana abinda bai kai kudin wai da zaka batar a wuni ba to amma ka je ka so littafin physics ko na biology wanda yake girman iziya kaje za a saida ba shi naira 150 karshe sai ka kara wata 150 so 5 ko so 6 sannan ka mallake shi sannan ba za ka je ka samu majalisi na biology ko na chemistry kyauta haka ana ta yin su sai dai ka zo kwashi ilimi a sai ka cike fam da sharuɗa wanda in ka yadda da su sannan ka shigo sannan kuma ainihi in ka saba a kore ka saboda harka ce ta sana'a kuma harka ce ta duniya ce ake bukata to amma addini Allah sai yasa ya fi komai arha ka kalli malaman mu na soro wallahi akwai malamin da zaka yi shekara kana zuwa kana dauko ilimi amma ba zai tambaye ka kwandala ba sai in tausayin ka ya zaka ka dauko ka bashi amma in baka bashi ba zai canza fuska ba zai hana ka zuwa ba to wannan shine sifa wato ainihin ta isar da sakon Allah ittabi'u man la yas'alukum ajra kuma anan sai Allah ya kawo abin da siga ta jumla wacce take ainihin fi'iliya la yas'alukum ajran kwata kwata ba ma su fara tambayar kula da ko da fari domin ita jumla ita fi'iliya tana nuna alhuduth wat tajaddud faruwar abu da kuma ya dunga sabuntuwa to ba su ma taba tambayar ku ballanta na su cigaba da tambayar
sannan sai aka ce wa hum muhtadun kuma su shiryayyu ne nan ko sai aka kawo jumla ismiya ma'ana dan an nuna cewa shiryan nan sifar su ce kuma tunda su shiryayyu ne in ka bi su kai ma zaka shirya domin duk wanda yace zai baka riga da maka duba tauyar sa faqidu shay la yutihi mai abin bayarwa shi yake bayarwa kenan tunda su shiryayyu ne idan kun bi su kuma za ku shirya saboda sai malamai suka ce ashe idan mun dubi siyakin wannan aya kamar kila yana so ya nuna musu cewa ba ku da wata hujjar da za ta hana ku bi waɗannan mutane domin dai na farko komai talaucin ku komai rashin kuɗin ku to dama abin ba wai na kuɗi bane ba saboda haka ku je kawai aikin ku ya zama kun saurara to sannan kuma su dinne shiryayyu ne malamai suka ce hikiman kammalawa da cewa wahu mutadun zai yiwu akwai wanda baya neman lada amma shi ba shirye bane ah yanzu misali irin yan wa'azin turmi masiwa wa qalilun yan kadan ne mahum babu su fam fajarat asalin famfo fam sai aka ce fajarat wai shi ne aka samu famfo wai fa wannan wa'azi da ake tafsiri ne kaga wannan ba za su ce ka zo ka biya su to amma kun ba shiryayyu bane ba ta iya mutum baya neman lada ko wata ijara amma kuma karkatacce ne to sai ya zama ya cika sharuɗa biyu baya neman komai a wajenka ma'ana duniyar ka tana nan zanzan ba a rage komai tattare da kai ba sannan wahum mutadun kuma su dinnan shiryayyu ne ma'ana lahirar ku nan ma zanzan to kaga kenan babu wata hujja ta kangare musu ko rashin kin karɓar sakon da suka zo da shi sai yace wa mali la abudu alladhi fatarani sai yace me ya faru gare ni me ke tattare da ni kun ga bai ce wa malakum ba dan ya nuna cewa wannan sakon da yake so ya isar ya shafe shi kuma shine ma ainihin matakin farko domin ibda bi nafsi ka fanha an gayya ka fara da kanka ka hana kanka abinda kake wanda ba daidai ba sai yace wa mali me zai hana ni ni dinnan mai magana wala abudu alladhi fatarani me zai hana ni na bautata ma wanda ya kage halittata ma'ana sai yake nuna musu ashe ga dalilin da zai sa a bautata ma Allah shi kadai domin Allah shine ya zama ya kage halittar duk wani abin da aka halitta afaman yakhluqu kaman la yakhluq yanzu mai yin halitta zai yi daidai da wanda baya halitta Allah subhanahu wataala yake cewa wattakhadhu min dunillahi sun riki wato ainihin waɗansu koma da bayan Allah la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun wanda ba sa iya halitta komai su ma halitta su akai ai cinyewa a ce akalla kai kanka da kanka ko baka iya komai ba to sai ya zama yin ka akai kuma wanda yayi ka ne yayi ka kyauta kuma ya buƙaci abinda idan kai shi kuma amfani ne a wajenka ba a wajensa ba bauta da Allah yace mu yi ba dan Allah ya amfana ba dan ya zama mu dinnan wanda muka yi ta mun amfana to kenan ashe mai yin halitta shi cancanci bauta shine ke cewa allazi fatarani wanda shine ya kage halittata sai yace wa ilaihi turja'una sai ya koma zuwa gare su yace kuma zuwa gare shi ake mayar da ku ma'ana kenan in kuka yi abin da ba daidai ba to makoma zuwa gare shi ne shi kadai kuma shine zai yi sakamako sai yace a attakhidhu min dunihi alihatan cin yanzu ni na riki waɗansu alloli ababen bauta wanda ba shi ba kun ga har yanzu dai yana wajjaha magana zuwa ga shi kankin kansa yana nuna musu cewa wannan abin ni fa da kaina nake somawa kuma ni yanzu ma yakin kaina da kaina nake in zama mutumin kirki in zamo akan layi cin yanzu na riki wasu abubuwan bauta koma da bayansa sai ce in yuridni arrahmanu bidurbi sai ce idan mai rahama Allah ya nufe ni da wata cuta anan sai yace arrahman dan ya nuna cewa ai ko sako da Allah yayi jin kai ne wa bayinsa dan yana son su da rahama bai so ya azabtar da su shi ya sanya ya aiko da sako zuwa gare su to sai yake cewa in mai rahama yayi nufi na da wata cuta la tughni anni shafa'atuhum shay'an to wayancan gumaka ba za su taba amfana mun komai ba ceton su ba zai amfana komai ba kun ga sai yace in yurin hamanu bi dhurrin bai ambaci amfani ba domin so da dama wanda zai iya ture maka cuta ba kuma lalle iya amfanar da kai ba yanzu wanda zai iya tasowa zai dake ka sai wani ya kare ka
amma ba zai iya baka kuma ko kandala ba amma dai yanzu akalla ya hana da ke ka amma kila akwai kudi a jihun su inda zaka je to ba naira 100 sai ce to kama gode da na hana da ke ka kaga anan ya kare maka cuta duk da bai yi amfani da kai da wani abu ba to kenan wanda ya kasa kare maka cuta min babu wala ba zai amfani da kai ba to shi yasa sai ya soma da wannan yace in Allah ya nufi da wata cuta to wannan gumaka wanda ake bautata mawa kuma da bayan sa ba za su iya amfana mun komai ta fuskar wannan ceto da ake riyawa ba wala yunqizuni kuma idan na fada a cikin cuta ba za su iya samu ni ba anan ma sai ya wato jinkita al-inqaz domin ka iya kare mutum daga fadawa a cikin musiba amma idan ya fada kuma za ka iya samu shi kenan in har baka iya kare masa to min babu wala ka samu shi misali yanzu sai wani yazo yana kitikiti ya danna kai tura ka wani rami to sai wani yazo ya kwace kaga kenan ya hana ka ka fada wannan rami to amma da zaka tunjima kuma a cikin wannan ramin karshe ba zai iya samu ka yanzu dai gashi ya hana ka fada ko kuma kila ma bacci kake yi zaka fada sai ya janye ka wanda da ka fada kuma bai da wata igiya ko dogon hannu da zai samu ka ashe kenan wanda zai kasa kare ka daga fadawa cuta to min babu aula in ka fada ba zai iya fito da kai daga cikin wannan cutar ba sai yace inni idan lafi dalalin mubin yace to ni din nan har in na yadda nayi wannan kasassaba na bautata ma wani Allah wanda bai iya jinkirtawa ko gabatarwa bai iya amfanarwa ko cutarwa to lalle ina cikin bata wanda yake mabayyane sai yace inni amantu bi rabbikum fasma'un nan malaman tafsiri sun yi sabani nan da yace bi rabbikum yana nufin su waɗannan manzanni ko kuma a mutanansa wasu suka ce abinda ake nufi shine su manzannin a lokacin ga waɗannan kangararru a gefe ga waɗannan manzanni an yi turko-turko ana so a ci gaba da cutar da su to shi kuma ainihin ya ci gaba da yin wa'azi to sai yake nuna masu waɗannan manzanni cewa inni amantu bi rabbikum ma'ana ni din nan ba ɗaya daga cikin waɗannan kangararrun gari bane ba ni nayi imani da ubangijinku to idan wannan ma'ana ce ta farko ma'anan fasma'un kenan ku ji ni ku zaman man shaida gobe alkiyama a wajen Allah ni na furta tun kuna raye ina raye a gaban ku na fada nayi imani da Allah to ku ji wannan dan ku zama shaida gare ni gobe alkiyama ma'ana ta biyu inni amantu bi rabbikum ya ku waɗannan kangararru da kuka ki karban sakon da aka zo da shi to ni nayi imani da ubangijinku shine Allah da ya halice ku koda ku ba ku yadda ba to na da shine ya halice ku saboda ka fasma'un ku kasa kunne ku ji wannan nasiha tawa ku ji ta da kunne ainihin wanda yake na basira qila da qulil janna qur'ani kenan ba a ce sai suka yi ta dukan sa ba sai suka kashe sai aka ce kawai sai aka ce kawai shiga aljanna to malamai suka ce wala Allah anan ba a so a haska kamun mushrikan Qurayshawa kuma ga matakin da ya kamata ku dauka yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hikaito musu ta taburza tsakanin manzanni da mutanen gari wanda suke karban addini to inda za a ce faqatulu faqataluhu sun sai to mu ma kenan abin da ya kamata mu kashe ka tunda yanzu ka ba mu labarin yanda wayancin mutane suka yi wa manzanni to Allah bai ce faqataluhu ba sai aka ce qila da kullil janna domin kai malami ka san cewa sun kashe shi kuma sai aka ce da shi kawai wuce a sallah wasu malami suka ce wannan shine hikima ta rashin ambaton ainihin abinda suka yi masa na kisa wasu kuma suka ce a'a al'ada ce ta Qur'ani saboda shi al-Qur'ani kullun so yake ya isar da mutane zuwa ga sakon da ake so a isar yanzu a ce sun kashe sun dake shi ko sun kwankwatse kansa ko sun kulle shi sun kona shi wannan duk labari ne abinda ake so a ji menene sakamakon sakamakon dai shine Allah ya saka shi aljanna to wannan shine ya kamata duk mai isar da sako ya ji ashe kenan idan abinda ya same shi ya same ni to insha Allah ni ma sakamakon da aka yi masa ni ma shi nake sarar za'a yi mu wannan shine alfin sakon da ake so a isa kila sai aka ce udkhulil janna ka shiga aljanna wasu malamai suka ce nan take aka ce masa ya shiga aljannan kuma ya shiga domin anan an kashe shi a matsayin shahidi shahidi kuma yana mutuwa aljanna ake shigar da shi to saboda haka sai aka ce qilal kulli janna dan a nuna cewa yayi shahada sakamakon an kashe shi a wajen kokarin taimakon addinin Allah wasu kuma suka ce a'a qilal kulli janna
ma'ana an yi masa alƙawarin aljannan, an nuna masa ita tun a lokacin da yake rayuwa kafin ya mutu. Kenan daidai yake da muminin da za a ɗauki ransa, kamar yadda hadisi ya zo cewa mutumin da yake mumini idan yana kan gadonsa na ajali, mala'ikun rahama za su zo masa masu kyakkyawar kama, masu kaza, kamar yadda kun sha jin hadisin. To idan suka ɗauki ransa, to za a buɗe masa ainihin wuta da dukkan bala'o'in ciki, a ce masa to da ka kan gare mu Allah, da can za a kai ka. Amma yanzu kuma tun da ka bi Allah, sai a buɗe mumini aljanna, a ce yanzu kuma ga makomarka. Sai ya ce rabbi aqimis sa'a, ya Allah ka tsaye da alƙiyama domin in je in shiga aljanna. Wasu suka ce wannan shine abin da aka yi, an nuna masa aljanna da dukkan ainihin abin da yake cikin ta na kwanciyar hankali da jin daɗi. To da aka ce shiga aljanna, kala sai ya ce ya laita qaumi ya'lamun, ya ce kaito ina ma dai mutane na sun sani. Ibn Mas'ud ne ko Ibn Abbas yake cewa ya yi wa mutanensa nasiha hayyan wa mayyita. Lokacin da yake raye, yana yi musu wa'azi, yana sa ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum mutadun, yana ta yi musu wa'azi. To yanzu kuma gashi bayan ya mutu, yana cewa ya laita qaumi ya'lamun, yana cewa ina ma dai mutane na sun sani. Malamai suka ce wannan gaba ta nuna cewa in dai kai mutumin kirki ne na Allah, dan rashin mutuncin da za a yi maka akan hanyar Allah, to kada ka yi mummunan fata ga waɗannan da suke cutar da kai. Saboda kai kaman mai magani ne na mahaukata. Mahaukaci lokacin da kake yi masa magani, zai ga cewa kai din nan maƙiyinsa ne. Kila zai iya zuwa ya dan ƙarama zagi, kuma inda dama ya mare ka ko ya cije ka. To kaga idan ya cije ka, ka cije shi, kaga kai ne mahaukacin a lokacin. Kai ya kamata a yi a gaibe kanka, ba shi ba, shi kam dama abin da ya kamata yake ne. To amma kai ya kamata ka jure. Shi yasa ku duk manzo alaihi salatu wassalam, lokacin da mutanen Ta'if suka jajjefe shi, suka fasa masa kai alaihi salatu wassalam jini har a cikin takalminsa, sai yake cewa Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka shirye mutane na dan ba san alkhairin da nazo musu da shi ba. Saboda haka kenan mutanen da suke maka bauta su iyakar fahimta suke da. Wallahi babu wani mutum a rayuwa wanda zai zamo cewa yana da awar addini, kuma ya gamsu cewa ba daidai yake ba, kuma ya ci gaba da tafiya. Komai karkace wasu zai dauka cewa akan daidai yake. Sai lokacin da Allah ya kawar da shi daga kuskuren, ya koma kan daidai, sai ya gano kash ashe a da akan kuskure nake. Ku duba mutanen Fir'auna, ko Fir'auna kansa yake cewa zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum. Quraishawa suke cewa in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha. Wai manzon Allah ya kusa halakar da su daga barin allolinsu in ba dan sun yi hakuri sun dage ba, wanda manzon Allah ya halaka su. Ka duba don Allah, wanda ya zo da shari'a ta kololuwa shine ake ganin wani ya zo da bata. Saboda haka ba kai ba wai mutum mai hankali ba, mahaukaci fa yana ganin wani mai hankalin ba mahaukaci ba. Hakuri wani mahaukaci ne yaga ainihin azo ana tafasa dankali gita, ina ake samun wannan? Haka sai ai shukawa ake, idan ya zo ya kwaya sai a je a tono, sai ya ce to ya je sai kwayoyin dankali, sai ya je gona sai ya rame tun da safe, idan ya binne sai ya zamansa, idan rana ta kusa faduwa sai ya tono kansa sai ya tafi. Sai wani ya ce masa to kai Allah gafarta malam, ai bari ake sai ya yi kwaya ya yi kyau sannan. Sai ce in ba mahaukaci ba, wa zai binne dankali a jeje ya bar shi? Kaga shi anan yana ganin mutane su ne mahaukata, shi fa shi ne mahaukacin. In ba mahaukaci ba, wa zai je binne dankali a jeje ya bar shi? Ba na wani ya iya sacewa ba ne ga wani. To abin da nake so in ce, babu wani mutum batacce wanda zai ji cewa akan bata yake kuma ya dage ta tafiya. A'a, zai ga cewa kai da kake so ka dawo da shi akan layi, to kai ne ma batacce, kai kamata a yi dubin asaita. Allah ya samu dace. To saboda haka sai ya zamo yana cewa ya laita qaumi ya'lamun, yana cewa kai can mutane na ina ma dai sun sani. Wato saboda tsagwaran san alkhairi tare da mutanansa, duk muzancin da suka yi masa bai ji cewa ai shi ya gode ma da basu gane gaskiya ba, har ya mutu Allah kara su mutu ai musu azaba, bai yi wannan ba. Sai ya ce ya laita qaumi ya'lamun. Malaman da suka ce an shigar da shi aljanna nan take suka ce to wannan hali ne na bayin Allah, duk da daɗin da ya shiga aljanna babu daɗi kamar aljanna. Amma wannan daɗin bai mantar da shi masalahan mutanansa ba.
sai da yake ta da na sani ina ma yanzu a ce sun san halin da yake ciki domin su masu aqida irin tasa su samu koma ainihin irin tasa yake cewa bima ghafarli rabbi waja'alani min al-mukramin wannan ma malaman tafsiri sun yi masa fassarori guda biyu kenan zai iya zamowa ma masdariya ko ta zamo mausuliya ko ta zamo istifhamiya idan mun ce wannan ma din masdariya ce da aka ce bi ma ghafara li rabbi kenan sai ya zamo bi ghufrani rabbi li domin ita ma masdariya da ita da abin da ya biyo baya sai a dunkule su sai a mayar da su a yi su zamo masdari kenan ya laita qaumi ya alamuna bi ghufrani rabbi li wa ja'alahu iyaya min al-mukramin ina ma dai mutanen sun san irin gafarar da Allah ya yi mun da kuma irin yadda ya saka ni a cikin manya-manyan mutane masu daraja wannan shine ma'ana ta farko ko kuma ya zamo a'a ma ce istifhamiya kenan bi ayyi shay'in ghafara li rabbi ina ma dai mutane nasu san cewa shin saboda menene ma Allah ya gafarta ni ya gafarta mu ma'ana saboda menene ai saboda wannan imani to in sun gano saboda shine su ma za su yi imani kenan idan mun ce istifhamiya in mun ce kun musuliya ce kenan billazi ghafara li rabbi da abinda ubangiji na yi min gafara saboda shi waja'alni min al-mukramin kuma ya sanya ni a cikin wanda ake girmamawa malamai suka ce yana nufin annabawa da ainihin shahidai anan mai tafsiri yake cewa waja'a rajulun min aqsal madina sai wani mutum yazo daga mafi nisan birni anan sai aka ce rajulun aka kawo shi da siga ta nakira domin ba wai dole sai mun san wane ne ba a'a abinda ake so a jin mai yafarta tare da shi sannan menene sakamako shi yasa aka ce rajulun mai tafsiri yace huwa habibun najar shine habibun najar al-mutaqaddimu dhikruhu wanda ambatan sai riga ya gabata kana sahibal ghanam ya kasance mutun ne ma'abucin kiwon dabbobi wa qad amana birrusul kuma shi yayi imani da manzanni sai yace wa manziluhu bi aqsal balad garin sa yana can mafi nisan gari yana can ainihin nesa da gari yas'a shine yace yashtaddu adwan yana ta tsananin gudu lamma sami'a bi takdhibil qaumir rusula yayin da yaji karyatawar da mutanen sa suka yi ma manzanni kala sai yace ya kau yace ya ku mutane na ittabi'ul mursalin ku bi wa'annan manzanni ittabi'u yace ta'kidun lil awwal wannan ittabi'u na biyu karfafawa ne ga ittabi'u na farko ku bi man la yas'alukum ajran wanda baya tabbaya ko ta lada ko sakamako ala risalatihi a bisa wannan sako nasa da zai isar wa hum muhtadun kuma su dinnan shiryayyu ne wa'annan manzanni idan ku shiryayyu ne to duk wanda ya bi su shi ma ainihin zai shirya sai yace wa mali menene faqila lahu sai aka ce da shi anta ala dinihim to ai kai ma akan addinin su kake faqala sai yace wa mali la abudu alladhi fatarani to me tattare da ni me ya same ni da ba zan bautata mu wanda ya kage halittata ba shine khalaqani wanda ya halice ni ai la mani ali min ibadatihi bari da wani abin da zai hana ni na bautata masa yace al mawjudu muqtadhiha kuma abinda zai sa a bautata masa abinda zai hukunta bautarsa saman mene ma'ana halittunsa suna nuna maka ya cancanci bauta wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid duk abinda ka kalla yana nuna maka Allah guda ɗaya ne to abinda zai sa a bautata ma Allah yana nan tare da kai yana tare ne tare da kowa ba ainihin sai an taya maka dogon bayani ba sai yace wa antum kadhalika kuma kuma shine ya halice ku saboda haka lalle ne ku bautata masa wa ilayhi turja'una anan ku gyara akwai ainihin tsakanin jimin da wawu wa ilayhi turja'una kuma zuwa gare shi ake mayar da ku ba'dal mauti bayan mutuwa fayujazikum bi kufrikum saboda haka sai zama ya saka muku da wannan kafirci naku sai yace a attakhidhu shinnarika yace fil hamzataini minhumma taqaddama yace a cikin wannan alhamza guda biyu ta wannan jumla to abinda bayanin sai ya gabata fi a anzartahum wa huwa istifhamun bi ma'ana an-nafi ma'ana akwai tashili
ga ta biyu ko kuma ibdali tare da saka alif ko kuma rashin saka shi ai cewa a'attakhidu ko a'attakhidu a jarka shida ko a'attakhidu ko a'attakhidu dai to shine abinda malaka yake cewa abinda ya riga ya gabata yake cewa huwa istifhamun bi ma'anan nafi wannan tambaya ce ma'anar ta korewa kenan la attakhidu min dunihi aliha shine ma'ana a'attakhidu kenan ba zan riga ba shine gairahu walin sa'alihatan gumaka shine ce asnaman wato ainihin gumaka in yuridni arrahmanu bi dhurrin idan da a ce mai rahama zai nufe ni da wata cuta la tughni anni shafa'atuhum to ainihin ceton su ba zai iya wadatar da ni ko ya zama ya amfanar da ni ba allati za'amtumuha ma'ana ceton da kuke riyawa ba zai amfanar da ni shay'an wani abu ba wala yu'idun kuma ba zai iya samar da ni ba'ana ba za su iya samar da ni daga wata halaka inda zan fada ciki ba mai tafsiri yace sifatu aliha wannan wala yu'idun sifa ce ta wa'ancan gumakan kenan daga cikin sifar su in an fada a cikin musiba ba sa iya nufin samar da mutum kamar yadda Allah subhanahu wataala ke ta su kansu wa in yaslubuhu dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min su kansu gumakan da kuda zai so ya kwace musu wani abu to ba za su yi kwatuwa su da kansu ba kuda wanda yake duk da rauninsa to ba za su ibi su kwace wani abu ainihin wanda ya sha musu ba yace inni idan yace to ni a wannan lokaci shine yace in abattu ghayra Allah har in na bautata ma wani Allah la fi dalalin mubin to lalle ina cikin wani bata mabayyane sai yace inni amantu bi rabbikum tabbas ni nayi imani da ubangijin ku Allah shine Allah alladhi huwa rabbi wa rabbukum wanda shine ubangijina kuma shine ubangiji wa rabbi wa rabbu kullil khalq shine ubangijina kuma ubangijin dukkan halitta fasma'uni ku saurare ni ai isma'u qawli ku saurare zance na sama'a qabulin ji irin wanda yake na karba mai tafsiri yace farajamuhu sai suka jefe shi famata sai ya zama ainihin ya mutu nan mai tafsiri duk da ya ambaci jifa masu tafsiri sun ambaci abubuwa daban-daban wasu suka ambaci jifa kamar yadda mai tafsiri ya ambata wasu suka ce a tsalle suka yi ta yi akan ruwan cikin suna taka shi har sai da ya zama uwar hanjinsa ta fito ta dubura wasu suka ce a kone shi suka yi wasu ma suka ce a kulle shi aka yi ainihin har ya mutu saboda yunwa da kishirwa to duk wannan dai ba shi ne manufa ba bayan kashe shin me biyo bayan shi ne abinda Allah subhanahu wataala ainihin ya ba mu labari shi yasa ba ambaci nau'i na kisan ba qila lahu sai aka ce da shi inda mautihi yayin mutuwarsa udkhulil janna ka shiga aljanna anan mai tafsiri yace bushira bidkhuliha sai aka yi masa bishara da shiga aljanna wa annahu min ahliha kuma cewa shi yana daga cikin ma'abota aljanna faka annahu qila kai ka ce cewa akai kaifa kana liqa'uhu li rabbih akai kaifa ka annahu qila kaifa kana liqa'uhu masu tafsiri sai su saka kaifa din wato kaman da cewa akai kaifa kana liqa'uhu li rabbih yaya haduwarsa da ubangijinsa wato ainihin ta kasance ba'da zalika tasalluq bayan wannan tsauri da jajircewa da yayi fi dinihi a cikin addinin sa faqila qila lahu dukhul qila lahu dukhul janna annam qila din guda biyu ce faqila qila lahu bayan faqila akwai wata qila to faqila sai aka ce qila lahu sai aka ce shi dukhul janna ka shiga aljanna qala sai yace ya laita qaumi mai tafsiri yace ya harfu tambihin harafi ne wanda yake na fadakarwa yace laita qaumi kaitan mutane na ya alamuna ina ma suna sani bima ghafara li rabbi ina ma suna sanin irin gafarar da ubangiji na yayi mun shine sai bi ghufranihi ina ma suna sane dangane da wannan gafara ta sa da yayi mun waja'alani min al-mukramin kuma ya sanya na cikin wanda ake mutuntawa ana girmamawa bil mujaharati an dinihim wa'ansan ake girmamawa an yi masa wannan saboda bayyana addinin su da suke yi wal musabarat ala abiyatihim kuma saboda hakurin da suke yi a bisa cutar da su ainihin da ake yi to an nuna mun lokaci saboda haka sai dai mu takaita anan abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya bamu lada abinda mu kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya
gafarta mana kuskuren kuma ya gane da mu daidai. Muna da tambayoyi.